Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama irin ta addinin musulunci ina yi wa kowa barka da wuni. Bayan haka dalilin da yasa na tsaya kwanan baya muka samu dan akasi abokan aikin mota mai ta faru muka daina ganin shi. Kuma cikin iyawar Allah yanzu kuma ya samu lafiya gashi nan ya dawo musu rukun videos yana kuna iya ji daga bakin shi wasu yan dalilai su bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan dubin gaisuwa irin ta addinin musulunci ina kowa fatan alkhairi. Ni na wanda kuka fi sani da Mudassir Nasir wanda aka fi sani da Mudassir Comedy. Wata yan matsala ta same ni gaskiya. Mun samu accident na hadarin mota an da samu kariya ga hannu amma cikin iyawa Allah abin ya zo da sauki ga nan hanna mirmije hanna ji sauki. Ina godiya sosai kuma da addu'o'inku kuma insha Allah comedy yanzu muka fara za mu ci gaba da dora muku su a YouTube channel ɗinmu guda biyu Sokoto Arewa da kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Mudassir Comedy. Insha Allah za mu ci gaba da dora muku su nan ba da daɗiya ba. Muna buƙatar subscribing ɗinku. Mun gode. Yayi bai kashe mana yi kuma da Assalamu alaikum. Masha Allah ina ƙara godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna mana abokin aiki na Mudassir Comedy ya dawo. Allah shi ƙara tsare gaba ya ba mu lafiya da zama lafiya kuma ina godiya